Alo, Asani. Datti doka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Datti doka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Ifar da sunan sarkin sarki ya Allah mai kowa. Hikimarsa da dama ku duba ciyar da mai baza koma. Rahamarsa da dama shi ke ɗaukaka mai shan fama. Ya kare mai haushi a dawashi ya yi kuraye ma. Mai yi wa kowa komai ka wuce kowa komai ya raba. Datti dauka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Daraje mana sarki alhaji mu du'a'i mu ma. Taimaka mana hadi rayuwar a cire mu a fama. Tunda mun haɗa baya ka rika mana kara mai girma. Ka tsare ni da ƙarya kar ta tauye ibada ta ma. Kara mana girma ya zamo dukkan aikin mu muna ta gaba. Datti dauka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Lissafin zancen waka wannan sai mai kwanya. Sarkin ruwa ka ji ga sako nan mai baje ƙarya. Ilimi mai daɗi jahilci mu aje shi a baya. Daga mini bolin mai ganga aikin babaya. Sana ke na yi wakar Muhammad Yusuf tun da burin ransa mu yi gaba. Datti dauka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Ga jirgi na haramar tashi a saka mu lula. Tsohuwa ce kada shegun saka in za a yi hula. Fadar sarkin ruwa Allah ni na gama kulla. Lokaci in yayi tilasa mu alwala mu yi sallah. Ka iya mana ya sarki Allah mu da gwanin mu kullum mu yi ta gaba. Datti dauka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Ya buga na Muhammad Yusuf ka iya masa shi ma. Duk abun da ya sa gaba ya raje masa yayyau girma. Ka rida masa hibba da nasara kan hanyar nema. Aniyarsa da kyawu Allah albarkar ka da dama. Ka iya mana tun da muna addu'a babu mu ba baya muna ta gaba. Datti dauka kai a kira ka da zakin fama. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano yayi gaba. Gaida bagagaran mazari mi ba su fi kasarewa ba. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano mai girma. Gaida bagagaran mazari mi ba su fi kasarewa ba. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano mai girma. Bismillah ilahi Allah masanin yarukan su sauro. Mai ba mutum da aljan a ice kai ya ka kafi kwaro. Mai sanya ta lafiya ta waka sanya ni in kwayo. Waken zaki na ɗauko ya raje mini kawai in tsaro. Sarkin ruwan Kano mai son jama'a ne babu koro. Dan marataban Habibi da dan nasara ni da mai gidana. Gaida bagagaran mazari mai masu fi kasayewa ba. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano mai girma. Ayyinari ya kudo ka sauti mata ga kiɗan gwanina. Tambari a kai wa saraki kuka sai ya gidan makoki. A ado a bar wa ɗawi su sukuwa ko fatan dawaki. Jare yana ta siwa yaki ko masai sadauki. Tafiya idan da sa'a za ka ga an haye mataki. Arziki yana da daɗi na wagwanin yana ta suna. Gaida bagagaran mazari mai masu fi kasayewa ba. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano mai girma. Kwana ina ibada na wagwanin yana ta girma. Bai so a saɗi Allah kwai zafi ya karin kunama. Mai juriya da aikin kairi na wana da kima. Da kiɗa na sarkin ruwan hagun mai ji har gami da kurma. Mai kyan hali na ƙaunar annabi na wana da girma. Na samu mai gida tilas ku jiyo salon amuna. Gaida bagagaran mazari mai masu fi kasayewa ba. Muhammad Yusuf Yarima sarkin ruwan Kano mai girma. Sannu bagagaran maza gaushi
baka yi taunuwa ba rini a dangari dodo ba zai yi kyan gani ba tafiya da garkuwa wannan ba sai su kunkuru ba saran an kasa a saran kaifi kun ji masu sara maganan sunusi ake na biyu ka ga masu girma sarkin an Kano sunusi lamido sunusi giwa da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma uwar sauro a gaida keke ma ba zan yanke yin fado ba momi na gaishe ki makin haliya irin su baba hajiya rabi uwar sauro ba zan yi babu ke ba komai nake da ke ne ba zan so na ya da ke ba na gayye da hajiya dawi su kuce tana da girma matar sifi gaishe ki ba zan yanke yin fado ba da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma matan an oga za na kira sunan suna da girma hajiya mai jidda gaishe ki gwana kina da girma matan sarkin ruwan sarkin Kano ga hani bani dama na gai da hajiya halima uwa tana da girma sunan hanki za na kama hajji halima kin yi komai fadara tana da girma ni ba zan hanki in faru ba da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma ina gai da hajiya Aishatu ma magani na zo fadara kice na iso Aishatu ba ta ba mu banzo mai juriya da aikin kairi ma makin yi girma na gai da hajiya Balkisu uwa tana da girma matar Muhammad Yusuf gaishe ki ina yabawa inda da ke ashe fadar nan ba mu sake kuka da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma ƴaƴan oga za na kira tafiyar kuna da girma malama nura ina magana jare yana ta kara malama nura maji daɗi shanu ya dararwa fara malama nura idan an zo fadara kana da girma an san hanka an yaba maka baka yin an faɗa da kowa Allah karo girma maji daɗi yana ta fata da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma ina gai da kai na jibu sakon na kasa na kawo dan sarakin ruwa ne na jibu kai ka girmi bawo sannan akwai majibu sunan na kana farko majibu yarima babba ka dararwa goro sannan na sanyo hamisu shi ma ba na bar shi baya hamisu gai da kai ba zan so in yi babu kai ba da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma na sa Amir a cikin tafiyar nan danyen yana da girma na ganye da kai Amir jagora ka dararwa kowa sannan akwai Yusuf wasu da shi ma yana da rana Yusuf wasu da su gaishe ka mai kima ina ya baka na ganye da ke safina dawin su kina da haske inda ya akwai safina fadar za ta kara girma da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma a gai da husna yar manya yar gida ni girma fadara fannin naki tabbas tana da girma na gai da husna yar manya na yi gaisuwa ta sannan sanya hasina ke ma ban yanke yin fado ba Allah ya ja kwanan ki hasina gida yana ta girma dawi su masu kawo hasina diya ta girma da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma na sa Amira tana tafiyar nan ba mu bar ta baya na ganye da ke Amira ta sokin wuce gulma sannan da Salama cikin tafiyar nan ba mu bar ta baya da so na ce Salama yar manya kin dararwa kowa na sa Hadiza cikin tafiyar nan dole in ya baki na sa ki to Hadiza ni ba zan yi babu kewa da baba garin maza ne mai masu fe ka tsayuwa ba Muhammadu Sabo ya ne masu kiran Kano mai girma hajjaja ikon Allah ta sokin an ji masu girma hajjaja giwa gaishe ki lamarin an kiyaye girma
Na gaida momi ina miki waka ban an ji in shiru ba. Momi a gaishe ki lamarin nan Allah ya yi girma. Na sa Adamu wakili za na zo gidanin Adamu wakili ba zan so ya da kai ba. Gaida baba garin maza ne mai masu kai ka tsayuwa ba. Muhammad Yusuf ne masu ruwan Kano mai girma. Abubakar turaki giwa kai ka ji ka dararwa sauro. Asa na Gombe akan sunan naka na zama kwaro. Abubakar turaki to ka ji yanzu ne na faro. Saratu gaishe ki a fadar nan an kina da rana. Saratu kan tafiyar nan ni ba zan hanki in faɗo ba. Sunan an kina da girma Saratu ki ja mu je dai. Gaida baba garin maza ne mai masu kai ka tsayuwa ba. Muhammad Yusuf ne masu ruwan Kano mai girma. Ina sa imani layin nan ba zan yanki in shiru ba. Sunan an yana da girma imani kai ya kaɗar rakowa. Imani a gaishe ka fadar tana da girma. Asa na Gombe ina fadar ba zai yi in fito ba. Muhammad Yusuf yarima sarkin ruwan Kanawa. Zan so ka bani dama in zo in yanyi gaisuwa ta. Gaida baba